Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A wannan video din insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi wato fire value gap wato imbalance kenan. Za mu yi bayani akan invalid da kuma valid fire value gap. Kasancewar da yawa akwai mutanen da suna iyakan kokarin su gurin fitar da wannan fire value gap din, wa'ansu suna yin mistake su je su ainihin yi trading a gurin da ainihin bai dace ba, ya zamanto an je an samu matsala saboda karancin ilimi da suke da shi. Wannan dalili yasa ce bari mu yi bidiyo akan yadda zaka gane valid fire value gap da kuma invalid fire value gap, wanda ko da ka gan shi to ba za ka yi identifying nashi akan cewa za ka ainihin intertrading a daidai wannan label din ba. Saboda haka kafin mu shiga cikin shirin da Allah, idan yau ka fara ziyartar wannan channel ta mai albarka, ka daure kai ainihin subscribe na wannan channel nawa, sannan kai like na wannan video din, sannan kai sharing ma ainihin sauran yan uwa domin su masu amfana. Idan naga wannan video din ya samu ainihin like da yawa, so insha Allah zan yi kokari gurin ci gaba da kawo muku darussa kala-kala akan abin da ya shafi technical analysis da dai sauransu. So mu shiga cikin shirin kai tsaye. To kamar yadda na ce muku, insha Allah zan yi muku bayani akan yadda za ku fitar da invalid fire value gap da kuma valid fire value gap. So yanzu gashi nan muna cikin ainihin trade namu, mun shiga cikin misali za mu shiga muna cikin yanzu trade, muna cikin trading view namu. So a nan gurin muna da valid fire value gap, wannan shine valid fire value gap. A nan gurin kuma muna da invalid fire value gap. Ta yaya ake gane valid fire value gap da kuma ta yaya ake gane invalid fire value gap? Mun sani cewa ana fitar da fire value gap ne ta tsakankanin candle da candle na shadow da aka samu. A nan gurin misali kamar wannan, a daidai wannan level din, okay, bari cire wannan. Misali a daidai wannan gurin, daga kan wannan shadow din abin da ya kama nan gurin, misali kenan kan wannan shadow na wannan candle din da nake taba, wannan shadow na wannan candle din da kuma wannan shadow na ainihin wannan candle din na ƙasa, a nan gurin ake ainihin fitar da wato fire value gap, wanda shi ma order block ne mai zaman kanshi, wanda idan ka samu fire value gap mai kyau za ka iya intertrading a daidai wannan level din. So tsakanin candle da candle ake fitar da ainihin abin da ya shafi fire value gap na shadow na shadow. Tsakanin kandila guda uku, an samu candle ɗaya, aka samu na biyu, aka samu na uku, sannan na farkon nan da aka samu an samu shadow, sannan aka samu wani candle din da ya opening ya yi sama ya closing, an samu gap a tsakaninsu, sannan na uku shi ma da ya closing sai da ya dan dawo ƙasa, sannan ya pushing up, sannan aka samu tsakanin wannan shadow din na candle na farko da shadow na candle na uku, a tsakankanin su ne aka samu wato fire value gap. A nan ne aka ce kuma an samu wato valid fire value gap. Valid fire value gap, fire value gap mai kyau wacce zaka iya amfani da ita gurin yin intertrading. Idan ka lura a daidai wannan level din, shi kuma gashi a nan gurin mun samu abin da ake cewa wato fire value gap invalid, because saboda wannan candle din yana da shadow, an samu gap amma wannan ba shi da shadow. To wannan gurin ko da ka zo yanzu ka ce ka samu fire value gap a nan gurin, misali ka ce ka fitar fire value gap naka a daidai wannan gurin, to wannan ka fitar da invalid fire value gap ne. Wannan ba zai ma aiki ba, market za ta iya zuwa daga nan gurin da ta dawo kuma ta yi breaking nashi, ta ainihin yi pushing up. Wannan shine. Amma idan har ka samu wannan, idan duk inda ka samu wannan a kasuwa, duk inda ka samu kalan wannan, to wannan shine ka fitar da, ka samu abin da ake cewa invalid fire value gap, wanda ka samu fire value gap mai ainihin wacce zaka iya intertrading, zaka jira market ta dawo nan ta retesting fire value gap, dan ka ainihin
yi trading a daidai wannan level din. So a nan gurin mun gane yadda ake fitar da fire value gap, invalid fire value gap da kuma valid fire value gap. To amma fire value gap din nan akwai gurin da take yin aiki fa, akwai gurin da ba ta yin aiki fa. Akwai guraren da idan ka samu fire value gap zaka gansu sun jeru, to zaka rasa mashin wai a wanne ne zaka yi trading. So insha Allah shi ma a bidiyon mu na gaba za mu yi kokari za mu kawo muku wato ainihin irin fire value gap din da ya kamata kai ainihin trading, saboda bana so ainihin bidiyo din ya ainihin yi tsawo. Saboda haka idan har wannan bidiyo ya burge ku, da Allah ku daure ku yi liking na wannan bidiyo din, sannan ku share na wannan bidiyo din, sannan ku yi subscribing na wannan channel tamu mai albarka. Sannan zan aje link na group namu a ainihin description, za ku iya shiga domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode sosai.